Assalamu alaikum la famille kai sabon labari yazo kun ga takaddar da kuka gani sama na ba sinyatir in baba tani ne yace a sake yan koso waɗanda sun kai sata raguna masu sata salulin nan yace do a sake su da waɗanda sun kai magana politik da an kalike su kan banza kan yoyi yace do a sake su amma ba a saki masu yin crime manya les infractions grave in nan ba su ba masu swata salula an san da ramin yunwa ta wutar da sa masu satar raguna su ma sai an diba dan satar raguna nan ma sai an kara diba amma an saki masu satar raguna kuma an saki sauran prisoner in na politiko waɗanda sun ka ba su yi layi ba duk an saki su la fami daɗi kenan masha Allah irin kazar mai da waran di papiyawo aini he baba tani na kosi zai ta kan nan da tali kai ne te man borai kan na boro wifa no borai kan ga portable din zai borai kan ga fege zai di politi borai kan ga salan politiki mi dabu imante tali yama ini dabu di ini kulta ni bai portable zai ndi fege da man wental ka terreno go bor fuenda ngana zaman kashe wando na har samu tani tsora yanzu kamata na ya abida ma kowa aiki wallahi baba tani kowa wagga magana ina tuna ban san 2019 ne ba da ni te tele Sahel ko 2020 ne 2019 ne ko 2020 da ni te tele Sahel sai da gwani ya tambaye ni mi zan yi ma fasen president a travers my video da nake yi na swata da aka swata mutane wallahi sai da ya tambaye ni gwani ni ce message inda zan zaba da yawancin swatan nan da aka yawanci rishin aiki na zaman kashe wando shi da kashi na rintsi da Allah wanga abu ni da peti na tajo. Merci beaucoup la famille mu je mu yi sallah na mance je vous love je vous tamtam je vous Allah ya ƙara doka sama Allah ya doka Niger sama kuma Allah ya doka sauran ni garuruka doka sama Allah ya kiyaye mu da makiya Allah ya